labaran barka da asuba. To za a ji cewar hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta bayyana abin da ya haddasa barkewar wata bakuwar cuta a nan Kano wadda ta sanadiyar mutuwar mutane 4. 'Yan fashin daji sun halaka wani malamin majami'a jihar Benue yayin da suka sace wani mai wa'azin majami'ar a jihar Kaduna. Fadar shugaban kasa ta ce ba dole bane shugaban kasa Muhammadu Buhari ya bada ragama tafiyar da madafun iko ga mataimakinsa kafin tashinsa zuwa London na Burtaniya domin ganin likita. Daga ƙetare hafsoshin sojan ƙasar Brazil sun yi murabus. Mai sauraro assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gare cikin ƙoshin lafiya. Yau Laraba ta bawa ranar samu 17 ga watan Sha'aban shekara ta 1442 bayan hijira ta fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara 31 kenan ga watan Maris na shekara 2021 miladiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta bayyana cewa yin amfani da ɗan tsami da ake amfani da shi wajen haɗa lemuka shine musabbabin abin da ya haddasa barkewar bakuwar cutar nan a nan Kano wadda ta sanadiyar mutuwar mutane 4 makonni 2 da suka gabata. Shugabar hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa Farfesa Mujissola Adeyeye ita ce ta tabbatar da haka jim kaɗan bayan ganawarta da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a fadar gwamnatin jiha. Farfesa Adeyeye ta faɗa wakilin na fadar gwamnatin jiha Abdulrahman Balarabe Isa cewa an shigo da sinadarin ɗan tsamin ne zuwa cikin gida Najeriya daga wani waje da ba a sani ba, yayin da 'yan kasuwa suka rika sayar da shi kan naira 3,000 a maimakon naira 30,000 da ya kamata a rika sayar da shi. Kazalika ta bayyana cewa daga samfuran ɗan tsami guda 5 ta ɗauka domin yin gwaji a kansu, guda 3 ne kacal suke da rajistar hukumar. Shugabar hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta yi alƙawarin fitar da cikakken rahoto na sakamakon gwajin da suka yi da zarar sun kammala bincike. Mun gano cewa wani sinadari da aka ringa sayarwa a matsayin ɗan tsami shine ya haifar da mutuwar mutane 3 da ma rashin lafiya daban-daban. Bincikenmu ya nuna mana cewar ba wai ɗan tsami bane ba, guba ce. Daga cikin samfuran sinadaran hada ababen sha guda 5 da muka karba, guda 3 ba su da rajista da NAFDAC. Abin da aka gaya min shine ɗan tsamin da ya kamata a ce an sayar da shi akan naira 30,000, wani yarwa da mutane akan naira 3,300, sa'an nan waɗanda aka siyarwa suka rika siyarwa da masu siya akan naira 7,700. To tafintar shugabar hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC kenan. To anan kuma an harbe wani malamin majami'a ta mabiya ɗariƙar Katolika mai suna Labaran Faza Ferdinand Penen a ƙaramar hukumar Katsina Ala da ke jihar Benue. 'Yan bindiga daɗi su ne suka harbe malamin majami'ar har lahira bayan da suka kai ma mutanen yankin hari tare da ƙona gidaje masu yawan gaske. Shugaban ƙaramar hukumar Katsina Ala Joseph Atera, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin ga manema labarai, ya ce maharan sun kai ma malamin majami'ar hari ne a cikin majami'a kuma sun halaka ƙarin wasu mutane guda 3 nan take. Sai dai lokacin da aka tuntuɓi magana da yaron 'yan sandan jihar Benue DSP Catherine Anene ta tabbatar da kisan da aka yi wa malamin majami'ar ne kawai. To anan kuma wasu 'yan bindiga daɗi sun sace malamin majami'ar mabiya ɗariƙar Katolika da ke jihar Kaduna. Daraktan sadarwa na majami'ar Labaran Father Stephen Oyema ya faɗa wa manema labarai cewa an sace Labaran Anthony Dawa tare da mai ɗakin sa a ƙauyen Dogon Kurmi da ke cikin ƙaramar hukumar Kagarko ta jihar Kaduna. Har yanzu dai jami'an 'yan sanda ba su kai ga tabbatar da faruwar lamarin ba, wanda ke zuwa kwanaki 4 bayan an sace wasu ma'aikatan majami'ar Redeem da ke jihar ta Kaduna. To anan kuma wasu 'yan bindiga daɗi da ake zargin makiyaya ne sun yi ma garin Obegu da ke cikin karamar hukumar Ishailu a jihar Ebonyi da Rarmekiya, inda suka halaka mutane 16 waɗanda shekarunsu ke tsakanin 18 zuwa 56. Rahotanni sun bayyana cewa maharan sun je garin ne akan babura sama da guda 10 inda suka kone gidaje masu yawan gaske. A zantawarsa da manema labarai, guda daga cikin mutanen da suka tsallake rija da baya, Ngozi Odubuchi, ta bayyana al'amarin a matsayin na tashin hankali. Kazalika shi ma gwamnan jihar Ebonyi David Umahi ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya umarci jami'an tsaro da su gaggauta zakulo waɗanda suke da hannu cikin wannan hari da aka kai wa mutanen yankin. To a dai cikin labaran, gwamnan jihar Rivers Nyesom Muke ya sauke kwamishinan muhalli na jihar Dr. Ebix Tamuno ba tare da bata wani lokaci ba,
Wata sanarwa da mataimaki na musamman ga gwamnan jihar kan harkokin yada labarai Kelvin Eberi ya fitar ya tabbatar da daukar matakin sauke kwamishinan, amma kuma ba tare da yin wani karin bayani ba. Sanarwar ta umarci kwamishinan muhallin da ya mika dukkanin wasu muhimman takardu na ma'aikatar ga babban sakatare da ke ma'aikatar nan take. A dai cikin labaran barka da asuba, jagoran jam'iyyar APC na ƙasa Suwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa subutar baki ce ta sa shi cewa an ɗauki matasa miliyan 50 aikin soja a ƙasar nan, amma a zahirin gaskiya abin da yake nufi matasa 50,000 ba kamar yadda ya bayyana tun da farko ba. A ranar Litinin da ta gabata ce dai yayin bikin cikarsa shekaru 69 da haihuwa wanda aka gabatar a nan jihar Kano, jagoran jam'iyyar APC na ƙasa ya nemi gwamnatin tarayya ta ɗauki matasa miliyan 50 aikin soja domin magance matsalar rashin tsaro da zaman kashe wando da ya addabe Najeriya. Sai dai kuma tun bayan maganar tasa ta fara yamutsa har zuwa tsakanin 'yan Najeriya, jigon jam'iyyar na ƙasa bai wata ƙasa a gwiwa ba ya mayar da martani akan cewar subutar baki ce ta sa shi yin wancan kalami. To fadar rai shugaban kasa ta ce ba dole bane shugaban kasa Muhammadu Buhari ya mika ragamar tafiyar da mulkin kasa ga mataimakinsa Farfesa Yemi Osinbajo a duk wani lokaci da zai bar Najeriya domin yin wasu 'yan kwanaki a ƙetare. Babban mataimaki na musamman ga shugaban kasa Malam Garba Shehu shine ya bayyana haka a cikin wata sanarwa lokacin da yake mayar da martani game da balaguran da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya zuwa birnin London inda zai shafe tsawon makonni 2 a can. Ya ko bayyana cewa shugaban kasar bai saba wa tare-taren doka ba, yana mujidar cewar shugaban kasar ba wai bashi da lafiya bane ta wata fuskar, sai dai kawai ya je ganin likita ne kamar yadda ya saba a lokutan baya. Sai dai shugaban kasa Muhammadu Buhari ya sauka birnin London bayan ya tashi daga nan gida Najeriya, kamar yadda wani faifan bidiyo ya nuna babban dogarin shugaban kasar na masa rakiya zuwa cikin wata mota da take dauke da shi. To karfe 6 har da mintuna 7 ke cewa karamar hukumar Ungogo da kuma Warawa dukkanin su nan jihar Kano, birkin da mintuna 7 agogon GMT da Ghana. Labaran ake saurara kai tsaye daga nan Arewa Radio mita 93.1 a zangon FM. To za ku iya kallon mu tare da tsokaci kan labaran nan a dandalin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1, kuma ku aiko da sakonnin ta dandalin mu na WhatsApp akan lambar waya 09087126715. Za ma ku iya kasancewa da Arewa Radio dare da rana ta hanyar sauke manhajar Arewa Radio 93.1 Play Store da kewayenku na salula. To daga ƙetare farawa daga nahiyar Afirka, wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa jiragen yakin ƙasar Faransa sun halaka farar hula 19 da wasu 'yan tada kayar baya guda 3 a wajen wani ɗaurin aure da aka yi a ƙasar Mali cikin watan Janairun bana. Majalisar Ɗinkin Duniyar dai ta gwada da bincike ne bayan da mutanen yankin da abin ya rutsa da su suka yi korafin cewa wani jirgi mai saukar ungulu ya buɗe wuta akan wasu 'yan ɗaurin aure a kusa da ƙauyen Bonte da ke tsakiyar ƙasar Mali. Sai dai kuma ma'aikatar tsaro ta ƙasar Mali ta musanta sakamakon binciken da aka gudanar, tana mai cewa har ta kai ranar 3 ga watan Janairun bana ta yi shi ne akan 'yan tada kayar baya. A wani bangaren kuma kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta goyi bayan hukuncin aikata laifukan yaƙi da ake yi wa madugun 'yan tawaye na ƙasar Congo Bosco Nkanda. Mr. Bosco dai ya ɗaukaka ƙara ne zuwa gaban kotun domin ƙalubalantar hukuncin ɗaurin shekaru 30 da aka zartar masa shekara 2019. Manyan hafsoshin sojin ƙasar Brazil da suka haɗar da na ruwa da na sama sun yi marabus yayin da shugaba Jair Bolsonaro ke kokarin shawo kan rikicin shugabanci da yake neman yi wa gwamnatin sa daurin talala. An bayar da rahoton cewa hafsoshin tsaron sun sauka ne daga kan mukaman domin nuna adawa da amfani da karfin tuwakan dakarun soja da shugaba Jair Bolsonaro ke yi. Ranar Litinin ce dai shugaban kasar ya garan bawul a kunshin majalisar ministocinsa bayan da ministocin kasashen waje da na tsaro suka yi marabus nan take. Shugaban na Brazil mai tsatsauran ra'ayi na shan suka game da yadda yake yaƙi da annobar corona, kuma yanzu haka ya cika shekaru 2 da hawa kan karagar mulkin kasar. Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci. To a bangaren na kasuwanci, kwamitin majalisar wakilai mai kula da ayyukan hukumar hana fasa ƙauri ta ƙasa ya bayyana cewa a bana hukumar tana sa ran tara naira triliyan 1 da biliyan 56, wanda zai zarta na shekarar bara da aka samu wanda ya tsaya kan naira triliyan 1 da biliyan 4.
an da yakin tacen samun kuɗin shigar ne tun a shekara 2020 kafin barkewar annobar cutar sarkewar numfashi ta corona, wanda hakan ya sa abin da aka samu bai wuce tiriliyan 1 da biliyan 3 ba. Kwamitin ya ga dacewar ƙara adadin abin da ake tsammanin samun shiga a shekarar bana ne yayin taron su da shugaban hukumar kwastam ta ƙasa Kanal Hamid Almai ritaya a Abuja. Sai dai kuma shugaban hukumar ya kuka game da yadda yarjejeniyar kasuwanci ba tare da wani shinge ba ta kasashen Afirka ke kawo nakasu ga bangaren samun kuɗaɗen shiga a Najeriya. Za ku saurari labarin wasanni. A bangaren na wasanni, 'yan wasan Super Eagles da suke buga gasar Premier ta kasar Ingila da kuma gasar cin kofin zakarun Turai za su killace kansu na tsawon kwanaki 10 bayan komawarsu Ingila. 'Yan wasan na Super Eagles sun lallasa kasar Lesotho da ci 3-0 karawar da suka yi jiya, wanda hakan ya ba su damar kammala wasan share fage na samun gurbin gasar cin kofin kasashen Afirka. 'Yan wasan na Eagles suna da 'yan wasa 6 da za su koma Ingila bayan sun taimaka wa kungiyar ta tsallaka zuwa gasar cin kofin Afirka ta bana da za a buga a kasar Kamaru a shekara mai zuwa. 'Yan wasan su ne William Trust Ekon, sai Alex Iwobi da Wilfred Ndidi, sai Kelechi Iheanacho da Semi Ajayi da kuma Ola Aina. Ga ci gaban wasu labaran na wasanni tare da Muhammad Fadil Salihu. Yayin fafata wasan karshe na neman gurbin cancantar shiga gasar cin kofin kasashen nahiyar Afirka, kungiyar kwallon kafa ta Super Eagles ta samu nasarar lallasa kungiyar kwallon kafa ta Lesotho da ci 3-1 a filin wasa na Taslim Balogun da ke jihar Lagos a jiya Talata, yayin da dan wasa Victor Osimhen ya zira kwallon farko tun kafin a je hutun rabin lokaci, sai kuma Ogene Karo Etebo da Paul Onuachu da suka kara kwallayen guda biyu. Kungiyar kwallon kafan dai ta nan gida Najeriya ta tashi da jimillar maki 14 daga cikin wasanni 6 da ta buga. A hannu guda kuma kungiyar marubuta labaran wasanni ta ƙasa Najeriya ta bayyana alhininta tare da mika sakon ta'aziyya ga gwamna El Rufai da kwamishinoni da ma sauran jama'ar jihar Kaduna bisa rasuwar babban sakataren ma'aikatar harkokin wasanni ta jihar Kaduna, Malam Umar K Ibrahim. Cikin wata sanarwa da aka fitar mai dauke da sa hannun sakataren kungiyar Okpani Jacob Onjewu Dixon, ya shaidawa manema labarai alhinin rasuwar tasa a jiya Talata. A fagen kwallon tennis kuwa, shahararren dan kwallon tennis Roger Federer, wanda lokuta da dama magoya bayan sa nan gida Najeriya suke kiransa da Baba Beji, an zaɓe shi a matsayin jakada domin tallafawa ƙasarsa wajen yawon buɗe idanu sakamakon raunin da ta samu yayin annobar cutar corona. Federer, wanda ya zama zakaran gasar Grand Slam har sau 20, ya fara kwantiragi mai tsayi da hukumomin yawon buɗe idanu na ƙasar ta Switzerland domin taimakawa wajen ɗaukaka yanayin harkokin buɗe idanun da kuma jawo hankalin baki, kamar yadda hukumar yawon buɗe idanu ta ƙasar ta sanar. A fagen cinikayya da musayar 'yan wasa kuwa, da yiwuwar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City Fernandinho ya bi bayan ɗan wasa Sergio Aguero wajen barin kungiyar. Muhammad Fadil Salihu, Arewa Radio. Sai kuma hasashen masana yanayi. To da ranar yau da dar Allah, karamar hukumar Rano a nan jihar Kano da Dutse a can jihar Jigawa da Maiduguri a can Borno za su kasance ne cikin ne na hazo bisa ma'aunin Celsius na 32 zuwa 33. A kudancin Najeriya, birnin Benin a can jihar Edo zai kasance ne cikin matsakaicin gajimare bisa ma'aunin Celsius na 32, yayin da Owerri a can jihar Imo zai kasance ne cikin ne na hasken rana jifa-jifa bisa ma'aunin Celsius na 34. Sai Oshobo a can jihar Osun zai kasance ne cikin ne na gajimare bisa ma'aunin Celsius na 33. Idan muka bar gida Najeriya, birnin Freetown a can kasar Saliyo zai kasance ne cikin ne na rana bisa ma'aunin Celsius na 29, yayin da birnin Monrovia a can kasar Liberia zai kasance ne cikin gajimare bisa ma'aunin Celsius na 30. Tun saro ga baki daya labaran kenan, sai dai kafin ne sallama ga bitar muhimman kanunsu. An ji cewar hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta bayyana abin da ya haddasa barkewar ta bakwar cuta a nan Kano da ta sanadiyar mutuwar mutane 4. 'Yan fashin daji sun halaka wani malamin majami'a a jihar Benue yayin da suka sace wani mai wa'azin majami'ar a jihar Kaduna. Fadar shugaban kasa ta ce ba dole bane shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ba da ragamar tafiyar da madafun iko ga mataimakinsa kafin tashinsa zuwa birnin London. Daga ƙetare, hafsoshin sojin ƙasar Brazil sun yi murabus. Ba ruwan kwado da rigar ruwa. Ba ruwan kwado da rigar ruwa, karin maganar kenan a wannan rana ta Laraba daga ita sai Alhamis.
to a madadin Kolawale Omoni wanda ya tace labaran nan kamar yadda aka ji, sai kuma Binta Abdullahi Fulani wadda ita ce ta sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa nake fatan a ci gaba da sauraro cikin koshin lafiya.